Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Za mu muku bayani akan waɗansu abubuwa da Annabi Muhammadu ya ambata. Abu ne in kuka danna haka kuna gani sabo ne, sai ku danna shi ya zamanto abu ne zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan za ku danna shi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan. Kuma wajen akwai komantar inda aka rubuta, sai ku yi komantar ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abin zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba. Mutum ya yi su kafin gaskiya abubuwa guda bakwai ya iske shi, ya yi ibadodi yadda Allah ya faɗi, abi Allahn shi da annabin shi, duk abubuwan da ya umarci a yi, abin da aka hana a yi hani da shi. Kenan wati'ullah wa wati'ur rasul, ku ji tsoron Allah da ku ji tsoron annabin shi. Kenan hadisi ne Annabi Muhammadu ya ce ku yi gaugawa, ku yi tun da lokacin da ƙarhin ku yi abubuwan nan kabo abubuwan nan guda bakwai ya iske ku. Kenan ina nema daga wajen ku, kuma ina muku nasiha, ina hazzara ku, ina muku galgadi gaskiya. Ku yi gaugawa, ku yi ibadodi duk abin da Allah ya faɗi sai da annabin shi, ku yi hani da duk abin da aka hana yanda kuka iya da ƙarfinku ya yi, amma ba sai waɗansu abubuwan su same ku. Kenan ibadan ma raguwa zai yi, ƙarfinka babu, kenan hankalinka duka yana bacewa, kuma yana rage mantuwa ma zai dame ka. Kenan shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ya ce cikin hadisin shi, an abi hurairar rabi anna rasulullahi sallallahu alaihi ta'ala badiru bil a'mali sab'an hal tanzuruna aw tantaziruna illa faqran munsiyan aw ginan mutaghiyan aw maradan mufsidan aw haraman mufannidan aw mautan mujhizan aw ad-dajjalu wa sharrun ghaibun intazar aw as-sa'atu adha wa amar. Kenan wannan abubuwa guda bakwai dukansu a ɗaya za mu fassara muku. Annabi Muhammad ya ce ku yi sauri, ku yi abubuwa kafin wannan abubuwan guda bakwai ya iske ku. Ya ce badiru bil amali saban wasari'u, kenan ku yi gaugawa, fasabiku ku yi musabaka, ku yi tsere duk ku yi addini a kan shi da ibadan da aka faɗi kafin wani abu ya shaggala ku, ya ɗauki hankalinku. In ya zamanto ibadan naku lokacin da babu ƙarfi bai yayuwa. Kenan lokacin da akwai ƙarfin, Allah ya baka ƙarfin nan ka fara yin shi. Qur'ani yana cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum. Kenan ku yi gauga da ibadodi da rahaman Allah kafin wani abu ya zo ya shiga tsakani. Shine wannan abin da yake faɗi, badiru bil amal sab'an, yace kenan ku yi gauga kafin waɗannan abubuwan guda bakwai su iske ku. Na farko ya ce hal tantaziruna illa faqran munsiyan, ya ce kuna jira hal talauci ya iske ku. Kenan a lokacin baka da ƙarfin ibada, ga yunwa ga rashin samu, kenan baka iya kai ibadodin nan. Amma a lokacin da kana da ƙarfi, kana da hali, baka yi shi ba. Yanzu in ka talauce gaskiya mutum ƙarfin shi raguwa zai yi, kenan mantuwa zai yi, ga yunwa, yawan barci zai yi, ko rashin barcin ma zai dame shi cikin yunwa. Kenan baka iya kai. Kenan kafin yunwa ya iske ku da zai mantar da ku yi ibadodin da Allah ya faɗi. Au ginan mutughiyan, ko ku samu arziki wanda zai mantar da ku shiga ƙasa ku yi fasad, ku ki yin salloli da kyau da azumi da ibadodin ma, sai kaga yawan mantuwa gare ka a sallan ma, kuma lokacin da kaga dama za ka yi sallah. Kenan Allah ya hana, ba dan abu bane, dan ka samu arziki sai ka zama tsagiya mai zalama mutane, kuma ga Allah baka mishi ibada da kyau. Yana cewa Qur'ani, kalla innal insana la yatgha an ra'a istaghna. Kenan mutum ne gaskiya sai ya samu arziki, sai ka gani zai yi zalunci. An ra'a istaghna, kenan arzikin nashi gaskiya bai ya sa shi hanya mai kyau.
kenan kafin wannan abin ya iske ku gaskiya ku yi ibadodi. Au maradan mufsidan ko wani rashin lahiya ya same ka, ga wani shalal, ga ciwon jiki, ga wani diabetes, wani tansiyon, baka iya kai ibadodin da kyau, ga wani su gaiwa baka iya kai fitsari ma da kyau, ko kana yin yawan fitsari, ibadan naka kenan duka ba za ka yi shi ba da kyau, kuma yana hana maka zuwa ko hajji ko yin sallah ma da kyau, ko umra ko azumi ma za hana maka. Kenan dan wannan ne lokacin da kuna da ƙarfi ya kamata ku yi waɗannan abubuwan duka. Kuma au haraman mufanni dan ya ce ai ko tsoha ya same ku ya iske ku gashi ba ku yi ibada ba, waɗansu na jikinka ko idonka bai ya gani, ko kunninka ko hankalinka ma tahiya zai yi, kenan dan saboda wannan ku gaugata ku yi ibadodin ku. yace Qur'ani yana cewa Allahu allazi khalaqakum min dhufin thumma ja'ala min ba'di dhufin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhufan wa shayba yakhluqu ma yasha huwa al-alimul qadir. Allah ne ya halicce ku daga rauni, kenan kuna karami tun yaro ba ku da ƙarfi, kuma ya maida ku thumma ja'ala min ba'di, daga raunin nan, daga rashin ƙarfin nan ya maida ku da ƙarfi, kenan a lokacin ne ya kamata ku yi ibadodin. Kuma daga ƙarfin sai ya fidda ka ya maida ka tsoho, kenan baka iya kai abubuwa, kenan abun nan wannan abun duka kafin ya same ka ya kamata ku yi ibada, ku yi tsoron Allah. Ya khuluqu ma yasha, Allah shine yake halitta duk abin da yake so, huwal alimul qadir, shine mai sani mai ƙarfi kuma mai ƙaddara abu, duk shi yake sa tsarin abubuwa ya daidaita. Alƙadir kenan shine mai ƙarfi da komi da komi, alƙadiru kuma ya shammala duka, yana da ƙarfi, babu abin da zai ƙaddara in ba shi ba, kuma komi abin da ya ce dole ne a yi. Kenan shine kafin nan wannan duka kar ya iske ku yi waɗannan abubuwa. Au mautan mujhizan, ko wani saurin mutuwa ya same ku ba zato haka, ko wani aksiran haka, ko wani kana zama haka ka mutu, ko kana barci, kenan kafin waɗannan duka ya iske ku sauri ku bauta ma Allah a lokacin babu wani abu, sai ya ce la haula wala quwwata illa billahi al-azim, shi kadai ne za a faɗi, ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan ku gaugauta yin ibadodi da abin da Allah ya faɗi, kenan kar ku bari wannan abin ya wuce ku kafin wannan fitinan ya zo muku. Kuma na abu yace fitinat dajjal, annabi Muhammadu yana cewa kafin dajjal ya zo muku wanda zai fitina, gaskiya ku gaugata yi, kar ya zama to a zamanin ka in zai zama dajjal zai zo, ka yi kokari ka yi abubuwa wanda ya kamata. Duka annabawan shi ya musu galgadi da zauwan dajjal, kenan abu ne babba. Dan wannan ne kar ku bari wannan abun ya zo ba ku yi ibadodin da Allah yake faɗi ba, abin da ya kamata a yi shi, abin da ya ce ya hana kawai a bar shi, kar a yi shi. Kenan sharru ghaib ne ce intazar, kuma yana zauwa sharri ne, dajjal zai zo a lokacin ka ya zo, kenan kaga babu wani ibada da za ka yi in baka yi shi ba da fari. Awi as-sa'atu adha wa amar, ko kiyama ta zo, gaskiya mutane ba su yi abubuwa wanda ya kamata ba, kenan sai su yi nadama su ce ba mu yi gauga muka yi ibadodin nan ba. Kenan ya kamata mutane su gaugata yin ibada kafin kiyama ta zo. Sa'atu adawa amar, kuma in ya zo gaskiya babban dahiya ce, babban wahala ce, ya na duniya azabin da za a maka. Kenan akan wannan ne Allah yana cewa waɗannan abubuwa guda bakwai kin nan duka kafin ya iske ka, yana cewa bali sa'atu mawidhum wa sa'atu adha wa amar. Yace bal, yace ku bari, yace asa zai zo lokacin da aka faɗi, kuma in ya zo yace babban wahala ce mutane za su sha in ba su yi ayyuka mai kyau ba. Sai ka gani yace yau matarauna ha tazhalu kullu murdiatin amma arda'at wa kullu zatu hamlin qadara nasa sukara wa ma hum bi sukara walakin azaballahi shadid. Yace ranar da kiyama ta zo duka komi abu zai lalace, zai fita, kuma sai ka ga mutane kamar sun bugu sun yi su ko ba haka bane, kawai azabu ne na tashin kiyama. Kenan kuma na gaba insha Allah za mu bayyana muku abubuwa guda bakwai da annabi ya faɗi mutum in zai yi su gaskiya
zai samu lada a duniya har kuma a lahira zai samu ceto a kan shi. Wassalam.